Jama'a assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a wannan tasha mai albarka ta Bahaushiya 24 channel. Tasha ce da ke yunkuri da tiretirin kawo muku labarai sahihai daga tsotsuwa mai inganci. A yau ma muna tafiyar da wani zazzafan labari kamar haka, ga kanin labaran kamar haka. Wani saurayi ya kashe tsohuwar budurwarsa don burge sabuwar budurwar. Ga cikakken labarin kamar haka. Wani mutum ya kashe tsohuwar budurwarsa domin ya nuna wa sabuwar budurwarsa tsananin ƙaunar da yake mata, kamar yadda masu bincike suka faɗi a wani rahoto na The Mirror. Wanda ake zargin, Petrov, mai shekara 20, ya tafi da tsohuwar budurwarsa Anastasia Pospelova zuwa daji kafin ya shaƙe mata wuya har sai da ta mutu. Petrov da sabuwar budurwarsa Yekaterina Karpova, mai shekaru 20, sun gayyaci Anastasia zuwa wani fati a ranar 14 ga watan Yuni. Bayan da ta iso wurin taron, masoyan biyu sun kai ta jeji inda suka kunna wuta don shan ɗumi suna shan giya. Petrov ya ciro wuƙa daga aljihunsa ya caka wa Anastasia a wuyanta. Cikin firgici ta yi ƙoƙari ta tunkuɗe shi, ta tsere, jini na zuba daga jikinta. Ta kira wata ƙawarta tana neman a kawo mata taimako yayin da ta ɓoye a daji, amma ƙawar sai ta yi tsammanin ba'a ne take mata sakamakon giya da ta sha. Bayan ta yi wannan kiran wayar, Petrov ya gano inda take ya kuma sake kai mata hari. Wannan karon Petrov ya caka mata wuƙar a ƙirji kafin ya take wuyanta har sai da ta mutu. Sannan shi da sabuwar budurwar tasa Karpova suka ɓoye gawar a cikin daji, sannan suka koma ƙauyen suka ce Anastasia ta ɓace. Daga bisani 'yan sanda sun gano gawar tsohuwar budurwar tare da alamun wahalar da ta sha kafin a kashe ta. Yayin bincike, Karpova da Petrov sun amsa cewa su suka aikata laifin, inji 'yan sanda. Masu bincike sun ce Karpova, wacce ke da yaro mai shekaru 2, tana kishin irin soyayyar da Petrov da Anastasia suke yi ne, kuma takan taso da maganar a lokuta daban-daban. Hakan ya sa Petrov ya amince zai kashe Anastasia domin ya nuna ƙaunarsa ga Karpova kuma su daina samun saɓani a kan lamarin. A cewar masu bincike, wanda ake zargin ya cika marigayiyar wuƙa ne sannan ya take mata wuya har ta mutu. Waɗanda ake zargin sun kai ƙarar cewa marigayiyar ta ɓata don kada a zarge su. Bayan an gano gawarta, sun amsa cewa su ne suka aikata laifin. Za su fuskanci ɗaurin shekaru 15 a gidan yari idan aka tabbatar da laifin da ake zargin su da aikatawa. Wannan shine ƙarshen wannan labari, amma kafin nan ku danna mana subscribe sannan ku taɓa mana ƙararrawa domin ci gaba da samun